الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادواء وانا مسلاتي ميتال البركة مسلاتي عثمان ابن عفان دكي ننقدن قيا وانا قلينا كانوا وانا يمتشي من البركة نجمع يومنا 26 ga watan Jumadal Ula hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443 wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2021 a wannan majalisi na mako na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul baqara wannan shine darasin mu na 267 cikin tafsirin wannan sura kuma muna cikin za mu tashi akan tafsirin aya ta 285 gabanin mu shiga karatu akwai rashe-rashe da aka yi mana akwai chairman na board of trustees na wannan mu'assasa wannan Usman ibn Affan Islamic Trust wanda shine chairman na board of trustees na wannan mu'assasa da wannan masallaci yake a karkashin ta shekaru masu dama kuma wannan bawan Allah Dr. Ibrahim Datti Ahmad sanannen mutum ne ba iya cikin garin Kano ba kawai a duk faɗin Najeriya shine chairman na Supreme Council for Sharia in Nigeria tun lokacin da aka kafa wannan majalisa ta gwagwarmaya tabbatar da shari'a a Nigeria ina jin tun daga wajen 1999 ko 2000 lokacin da aka yi gwagwarmayar kafa shari'a a jihar Zamfara aka kafa wannan majalisa wanda shi yake jagoranta ta har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa kuma da ɗaɗɗan wanda aka sani da gwagwarmaya wajen kare sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama da kare martabar masu kira zuwa ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ba a wannan jiha kaɗai ba a duk faɗin Najeriya sannan kuma ɗaya daga cikin dattawan wannan ƙasar tamu da ya taɓa fitowa takarar shugaban ƙasa kamar yadda aka sani kuma sun taka rawar ƙwarai da gaske a baya can wajen ganin cewa mulkin ƙasar nan ya dawo arewa kuma ya dawo hannun musulmi mutum ne dai wanda tun sani na da shi na san shi a cikin tafarkin gwagwarmaya akan sha'anin addini dukkan wani abin da zai taso da zai shafi al'ummar musulmi ko zai shafi ahlus sunna to zaka ganshi a ciki kuma zaka ganshi a gaba na san shi a cikin wannan tafiya ni kaina ba zan ce ga lokacin da ya fara ta ba tunda a shekaru na ba zan sani ba amma na san shi farkon sani na da shi 1988 a nan masallacin Beirut Road na Alhaji Lawan Atana lokacin ina karantar da su littafin Sifatus Salah na san gabanin nan ya kasance mutum ne mai lizimtar masallacin da'awa saboda haka tafiya ce wanda mu dai a ciki muka zo muka same shi a cikinta ba mu san da ya fara ta ba kila masu shekaru irin nasa to za su iya ba mu labarin cewa ga san da ya fara wannan gwagwarmayar tashi wataƙila ma tun taso wasu haka yake to a gaskiya duk wanda ya san Dr. Aidi
Ahmad ya san shi da wannan ƙoƙari da tsayawa da jajircewa akan dukkan wani abin da ya shafi haƙƙin musulmi. Mutum ne mai son addini ƙwarai da gaske. Wannan shaida ce da ba Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkan ayyukansa na alkhairi, ubangiji ya sa masa su a mizani. Abinda kuma ya yi na kuskure Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, ubangiji ya haskaka makwancinsa, ya sanya can da zai je hutu ne gare shi, ya ga sakamakon irin wannan juhudi da ya yi. Wannan shine daɗin mutum ya rayu a cikin aikin alkhairi, ya bar baya mai kyau, ta yadda in ya tafi za a yi alhininsa kuma za a yi ta'ambatan ayyukan da ya gabatar a rayuwarsa na alkhairi. Muna masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karbe shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya alkinta masa bayansa. Muna addu'ar yadda ya yi wannan gwagwarmaya da irin wannan kokari, Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin zuriyar da ya bari a samu waɗanda za su ɗora akan abin da ya gina. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan haƙuri da juriya. Sannan akwai ɗan uwa Alhaji Salih ɗan Shanono, wanda shi ma nan muke karatu da shi wannan majalisi. Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. Shi ma musa shi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah subhanahu wata'ala ya yalwata masa makwancinsa, Allah ya sa in aljanna ce makomarsa. Abin da ya bari baya kuma Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa bayansa. Akwai mahaifiyar Dr. Dallami Hayyo, ɗaya daga cikin 'yan uwa masu ƙoƙarin taimakawa tafiyar sunna a garin nan. Na san shi da daɗewa. Akwai mahaifiyarsa, Allah ya mata rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Akwai kuma mahaifiyar Malam Abdulkadir Adamu, shi ma Allah ya mata rasuwa ranar Alhamis. Hakanan akwai mahaifin Sajan Idris Abubakar, da shi ma koyaushe muna tare da shi a nan, shi ma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. To duka waɗannan musa su a addu'a su ma Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa su sun huta, ubangiji ya kai haske kabarinsu, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya ba wa dangi da 'yan uwa da zuriya da aka bari ladan haƙuri da dangana. Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su baki ɗaya, Allah ya gafarta wa dukkan mamatan musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya ba wa marasa lafiyan cikinmu lafiya, mu kuma masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Wannan manzo yayi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa, wal mu'minuna hakanan mu'minai ma kullun amana billahi, kowanensu yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, suna cewa ba za mu nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa ba. Wa qalu, suka kuma ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi. Ghufranaka rabbana, muna roƙon gafararka ya ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma zuwa gare ka take. Wannan aya Imam Ahmad da Imam Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, da yake bayanin sababin saukarta. Abu Hurairah yake cewa lokacin da
wannan aya ta sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ayar da ta gabata, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah wa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Yayin da wannan aya ta sauka, Abu Hurairah yace sai abin ya tsananta ga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka zo suka samu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, suka faɗi yana zaune akan gwiwoyinsu, suka ce ya Allah ya kallafa mana, ya ɗora mana abin da ayyukan da za mu iya, ya ɗora mana sallah da azumi da jihadi da sadaka, duk za mu iya waɗannan, to amma yanzu ga shi wata aya ta sauka da abin da ba za mu iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kuna so kuma ku faɗi irin abin da ahlul kitabi suka faɗa a gabaninku? Suka ce sami'na wa asaina, mun ji kuma mun ki. Annabi ya ce a'a, ku sai ku ce sami'na wa ata'na, mun ji mun kuma bi. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, muna roƙonka gafara ya ubangijinmu, kuma makoma zuwa gare ka take. Yayin da waɗannan sahabbai suka karanta wannan, suka rika faɗar wannan addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallama, ko waɗannan maganganu da annabi ya ce su rika faɗa, cewa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, da suka rika faɗar wannan har harsunan su suka saba da faɗar waɗannan kalmomi, to sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To yayin da suka yi abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su yi, sai Allah subhanahu wataala ya shafe waccan aya, ya saukar da wannan ayar, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Allah baya kallafa ma wani rai sai abinda zai iya. Laha ma kasabat, abinda ya aikata na alkhairi sakamakon sa nasa ne. Wa 'alayha maktasabat, abinda kuma wannan rai ya aikata na sharri sakamakon sa nasa ne. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ya ubangijinmu kada ka kama mu da laifi idan muka yi kuskure, ko kuma idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah subhanahu wata'ala qala na'am, yace na'am, ya ansa. Sannan suka ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ya ubangiji kada ka dora mana wani nauyi irin wanda ka dora ma waɗanda suka gabace mu. Ubangiji yace na'am, na ansa. Wala tuhammilna ma la taqata lana bih, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya ce na'am, na ansa. Wa'fu anna waghfir lana, kai mana afwa kuma ka gafarta mana, warhamna ka kuma ji kanmu. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Haka kalmar da ta zo cikin maganar cikin wannan hadisi da yake cewa falamma fa'alu dhalika nasakhaha Allah ta'ala, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya haka, wato yayin da suka yi haka sai Allah ta'ala ya shafe wannan aya. To abinda wannan kalmar nasakha take nufi, mun yi maganar sa a baya, cewa an-naskhu in aka faɗa, magabata sukan yi amfani da kalmar an-naskhu, ba suna nufin shafe hukunci ba, ana nufin shafe wata fahimta da ta zo kwakwalen wasu wanda ba ita ce ake nufi ba a lokacin, sai a shafe wannan hukunci kuma a shafe wannan fahimta, amma kuma a tabbatar da hukuncin da yake cikinta. Saboda haka ayar kamar yadda muka yi sharhinta a baya, hukuncinta yana nan. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kama mutum da laifin da ya kudurce a zuciya, ko da ko bai aikata ba, kamar yadda hadisai da yawa suka nuna haka, kuma mun karanta su. Ibnul Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Shifa'ul Alil yana cewa walin naskhi ma'nan akhar, kalmar an-naskhu, shafewa a larabci tana da wata ma'anar daban, banda ma'anar da aka sani ta shafe hukuncin aya a kawo wani sabon hukunci. Banda wannan ce akwai wata ma'ana ta daban, ita ce an-naskhu min afhamil mukhatabin ma fahimuhu lima lam yuridhu, wato a shafe wata fahimta da take cikin kwakwalen mutane wanda ba ita ake nufi ba, amma ta riga ta shiga kwakwalensu, sun zaci cewa ayar wannan ma'anar take nufi, sai aya ta zo ta nuna musu cewa waccan ma'anar da kuke zato ba ita ake nufi a cikin wannan ayar ba.
saboda haka wannan shafe fahimta ne ba shafe hukunci ba. yace wala dalla lafzu alaihi, abinda suka kawo a kwakwalwarsu kuma lafazin ma bai nuna shi ba, wala auhamahu, kai bai ma kawo wahamin a fahimci wannan abun ba. yace kama atlaqa as-sahabatu an-nasakh ala qawlihi ta'ala wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. yace kamar yadda sahabbai suka kirawo wannan aya da cewa an shafe ta, qalu nasakhatha qawluhu rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. suka ce wannan ayar rabbana la tu'akhidhna ita ce ta shafe waccan aya ta wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu. yace fa hadha naskhun min al-fahm, yace to wannan shafe wata fahimta ce da ba ita ce ake nufi da ayar ba. sahabbai suka zaci cewa haka ake nufi, aka shafe musu wannan fahimtar. la naskhun lil hukm ath-thabit, amma ba wai hukuncin da yake cikin wannan aya aka shafe ba. fa innal muhasabata la tastalzimu al-iqaba fil akhirati wala fid dunya aidan, domin dan an ce za a yi wa mutum hisabi wannan ba shi yake nuna cewa za a yi masa uquba, wato za a yi masa azaba a lahira ba, kai koda a duniya ma ba lalle a yi masa azaba ba. yace walahum walihadha ammahum bil muhasaba, shi yasa Allah ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, aka nuna kowa ma za a yi masa hisabin, sawa'un ya boye abin da yake cikin ransa ko kuma ya bayyana, hisabin nan dai za a yi masa, sai dai kawai hisabi ne, wani za a yi masa hisaban yasira, wani kuma a masa hisaban asira, wani hisabi mai sauki kuma wani hisabi mai tsanani. yace thumma akhbara ba'daha annahu yakfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, bayan Allah ya ce zai yi wa kowa hisabi sawa'un ya bayyana abin da ke ransa ko ya boye, sai Allah kuma ya ce yana gafarta, sannan zai gafarta ma wanda ya ga dama ya kuma azabta wanda ya ga dama. to shine yace fa fahmul mu'akhadhati allati hiya allati hiya al-mu'aqaba min al-aya tahmilu laha fawqa wus'iha. yace wani yazo ya fahimci cewa kalmar yuhasibukum bihi Allah tana nufin uquba, ce to wannan dorawa ayar ne abinda ba shi take nufi ba. farafaru fi hadha al-ma'na, saboda haka sai aka zo aka dauke wannan ma'anar da take kokwalansu, aka ce Allah ya kawo ayar gaba rabbana la tu'akhidna in nasina har zuwa karshen ta. to wannan shine karin bayani dangane da wannan magana ta sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka ce aka shafe wannan ayar, ma'ana aka shafe fahimtar da take kwalansu da cewa wannan ayar tana nufin uquba za a yi wa mutum koda kuwa mutum ya tuba daga abinda ya kudurce a zuciyarsa. Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, wannan manzo shine annabi sallallahu alaihi wasallama yayi imani da abinda aka saukar masa daga ubangijinsa. wal mu'minuna haka nan mu'minai ma, wato wannan aya yabo ne daga Allah subhanahu wata'ala ga manzansa, kuma yabo ne daga Allah subhanahu wata'ala ga mu'minai gaba daya. Allah ya yabe su da cewa sun gaskata abinda aka saukar musu daga ubangijinsu, gaba daya sun miƙa wuya ga wannan abu da aka saukar, zahirinsu da baɗininsu. ar-rasulu anan da aka kawo alif da lam, amanar rasulu, wannan ar-rasul alif da lam din ita ce ake cewa al-ahdiyya, ay lil-ahd adh-dhihni, wato wannan manzon da kuka sani, wanzan da kuka sani a lokacin da wannan aya take sauka babu wani manzo sai annabi sallallahu alaihi wasallama. saboda haka shi ake nufi da amanar rasulu, manzo yayi imani. shi wannan manzo wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi daga wajensa, don haka ya kirawo shi manzo, tabbatar masa da cewa shi wanda Allah ne ya aiko shi zuwa gare su, don haka manzansa ne. kamar yadda Allah subhanahu wataala ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran, hakika mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, kana mai albishir kuma kana mai gargadi. inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, Allah ce lalle mun aiko ka kana mai shaida, mai albishir kuma mai gargadi. Allah ce amanar rasulu, wannan manzo yayi imani bima unzila ilaihi min rabbih, da abinda aka saukar masa daga ubangijinsa. abinda aka saukar masa daga ubangijinsa shine wahayi da Allah subhanahu wataala ya masa, wahayin kuma shine alqur'ani da kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan dukan su saukakku ne daga Allah subhanahu wataala. saboda haka ma unzila ilaihi min rabbih ya kunshi alqur'ani wanda da muke karantawa, ya kunshi kuma sunnar sa sahihiya da ta tabbata. wannan tana daga cikin wahayi, kamar yadda Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata,
Allah ya saukar maka, Allah yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya saukar maka da littafi shine alqur'ani wal hikmata, ya kuma saukar maka da hikima, ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, daga ubangijinsa. wannan rububiyya ce ta musamman, ba rububiyya ce amma ba. Kowa da kowa Allah ne ubangijinsa, domin kowa da komai halittar Allah ne, shi ya halicci kowa kuma shi ne yake kula da dukkan halittunsa, shi yake azurta su, sai yake ba su iskar da za su shaƙa, duk wani abin da rayuwarsu ba za ta tsaya ba sai da shi, daga Allah yake. To kaga wannan rububiyya ce amma, kowa da kowa yana da ita, domin rububiyya ta kasu wato gida-gida. Akwai rububiyya amma wanda kowa yana ƙarƙashinta, ita ce rububiyyar sa ga alam, wanda muke karanta Fatiha alhamdulillahi rabbil alamina. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, ubangijin halittu. Saboda haka duk wani abin da ba Allah ba ya shiga ƙarƙashin wannan al'alamina, to kuma shine Allah, kuma shine ubangijinsa. Saboda haka babu wani wanda ya fita ƙarƙashin wannan rububiyya, sawa'un ya miƙa wuya ga Allah ko bai miƙa wuya ga Allah ba. Kuma kowa yana cin gajiyar wannan rububiyya tun daga samar da shi daga babu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Saboda haka kowa yana cin gajiyar wannan rububiyya tun daga samar da shi har samar masa da abin da yake amfani da shi a rayuwarsa, sawa'un ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, sawa'un ya yi imani akwai Allah ko ba bai imani akwai Allah ba, amma dai ya san cewa ba shi ya kansa ba, akwai wanda ya yi shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ba wanda zai ce shi ya halicci kansa, ba wanda zai ce ubansa da uwarsa ko wani babba a garinsu shi ya yi shi. Saboda haka shi wannan da ya yi ka alkhaliqu, wannan da ya yi ka shine ar-rabbu, shine ubangijinka. Saboda haka wannan rububiyya ce da ta shafi kowa da kowa, ba wanda zai iya fita daga cikinta, sawa'un dan adam ne, aljanne, tsiro ne, dabba ce, ko ma menene yana karkashin wannan rububiyya. Ita ce ake kira ar-rububiyya al-amma. Akwai rububiyya wacce take khassa, rububiyya sa ga mu'minai. Ubangiji subhanahu wata'ala rabbu ne ga mu'minai, ma'ana ubangiji mai ba su kula ta musamman, bayan kula ta bai ɗaya da yake ba wa dukkan halittunsa, amma mu'minai suna samun wata kula kuma ta musamman daga ubangijinsu, wadda ba daidai take da sauran ba. Ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Ce haƙƙin mu ne mu tsirar da mu'minai, haƙƙin mu ne mu ba su nasara, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wannan ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta wa kansa wannan, amma kuma ga mu'minai kawai. Saboda haka wannan rububiyya ce khassa bil mu'minina, ba rububiyya ce ta rububi ba. Akwai rububiyya ta rububi, kowa yana cikin ta. Akwai kuma rububiyya ta musamman. Akwai kuma rububiyya khassatul lirrusuli, rububiyyar da ta keɓanci manzanni su kadai. Wannan kula ubangiji subhanahu wataala yana bada kuma kula ta musamman ga manzanni, wadda ta ɗara ta kowa, kuma ta ɗara ta sauran mutane, ta ɗaura ta mamulai. Kular da yake ba wa manzanninsa ba irin ta yake ba wa sauran muminai ba, saboda su wasu zaɓaɓɓu ne daga cikin halittarsa da ya aiko su. Saboda haka yake ba su wata kula, ya ba su mu'ujiza, ya tabbatar da gaskiyarsu, ya ɗora su akan abokan gabansu da sauransu. Wannan kula ta musamman ita ma tana kasancewa ƙarƙashin rububiyya ce, amma rububiyya ce wacce take khassatul khassa, rububiyya ce ta musamman, rububiyya ce ta tubarkalla. Sannan akwai rububiyya khassatul khassa, kaga dama ita ce kuma rububiyyar da Allah subhanahu wataala yake yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ta tara ta kowa, ta dara wanda yake yi wa annabawa da manzanni, ballantana kuma mu'minai, ballantana kuma sauran halittu gaba ɗaya. Saboda haka wannan rububiyya ce khassatul khassa. To nan da Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, to rububiyya ce wannan, ba irin kowace ba. Rububiyya ce da ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi kadai. Saboda haka wata kula ce ta musamman da ubangiji subhanahu wataala yake ba wa ma'aikinsa, wanda ba kowa yake samu ba. Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa. Idan aka yi imani da abin da aka saukar, wannan yana nuna an yi imani da wanda ya saukar da abin, shine Allah subhanahu wataala. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi imani da ubangijinsa,
yayi imani da alqur'ani da Allah ya saukar masa da sunna da ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda yazo cikin hadisin Jabir wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ashhadu anni rasulullah, yace na shaida ni ma manzon Allah ne, na shaida ni manzon Allah ne. Saboda ka shi da kansa yana yi wa kansa shaida da risala. Shi yasa yadda muke karantawa a cikin tahiyya, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna assalamu alayka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, haka shi ma yake karantawa. Yake ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, haka shi ma yake faɗa. Yana ɗaukan kansa wani wanda ake bashi umarni na cewa shi ma yayi abin da yake shari'a ne. Saboda ka yadda sigar take haka zai faɗe ta. Ba a ce maka annabi in yana tahiyya cewa yake assalamu alayya ana nabiyyu ba, shi ma cewa yake assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Saboda ka wannan wata doka ce shi ma yake karkashinta. Saboda ka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, da ya miƙa wuya ga wannan abin da Allah ya saukar masa din ta fuskar isar da saƙon wannan alƙur'ani da sunnarsa, da kiran mutane zuwa ga wannan alƙur'ani da aiki da shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan saƙo isarwa mabayyaniya, kuma ya tsaya da ibada da wannan saƙon da Allah subhanahu wataala ya bashi, har kafafuwansa suka rika tsatsagewa saboda tsayuwa don bautar Allah. Don haka wannan gaba amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih yana nuna mana cewa shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama abdun ne mukallaf, shi ma bawa ne da Allah ya kallafa masa, shi ma kamar sauran mu'minai yayi imani. Saboda idan ya zanto ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a karan kansa duk matsayinsa wanda babu wanda ya kama kafarsa, amma shi ma an dora masa, an kallafa masa yayi wani abu na imani, yayi wani abu na ibada. Waye kuma isa ce shi ya fi ƙarfin bautar Allah, shi ya wuce wannan matsayi, ya ce shi ma yanzu sai dai dora wasu, amma ba wanda zai isa dora masa. Kusa akwai wannan aƙidar da wasu suke ganin cewa akwai wani mataki da zaka taka, dukkan wani abu na bautar Allah kai ya sauka daga kanka, sai abin da ka ga dama za ka yi. Wannan akwai wanda suke tawilin faɗar Allah wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, ka bauta wa ubangijinka har yaqini ya zo maka. Suka ce in ka zo wannan matakin da yaqini, sun haka ka wuce bautar Allah kuma. To kaga wannan kafirci ne babu ko kwanto. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana nan a bawa wanda aka kallafa masa yi imani da abin da aka saukar masa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafin fatawa, ce littafin fatawa, da na ce littafinsa sai na ce littafin fatawa. Akwai bambanci littafinsa fatawa da kuma littafin fatawa, ko ba bambanci? Ibn Taymiyyah bai rubuta wani littafi sunan shi alfatawa ba. Saka alfatawa kundi ne aka tattara littattafan Ibn Taymiyyah da dama da ya rubuta, aka tattara su suka kai wannan volume 37 ko da 6 da aka tattara. Saboda haka littafai ne daban-daban aka tara, kowane littafi kuma yana da sunansa. In risala ce tana da wani suna da ta shahara da shi, to amma an tattara su don su zama kusa ga masu karatu. Saboda haka sai ka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa kamar yadda yake cikin littafin fatawa, don ba sunan littafin sa bane alfatawa. To shi yasa ne sauri na gyara. To ba kowa ne zai fahimci me yasa na sake maimaita jumlar ba. Ce a cikin littafin fatawa mujalladi na 14 shafi na 133 Ibn Taymiyyah yake cewa fa hadhihi shahadatullahi li rasulihi alayhi salatu wassalamu bi imanihi bima unzila ilayhi min rabbih. Ibn Taymiyyah ce wannan shaida ce da Allah shi da kansa yake bawa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa yayi imani da abinda aka saukar masa daga ubangijinsa. Mala yace wa zalika yatadammanu i'ta'ahu thawaba akmali ahli al-iman. Wannan kuma ya kunshi cewa Allah subhanahu wataala zai bawa annabi sallallahu alaihi wasallama sakamakon wanda yafi kowa cikar imani. Sakamakon annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan imani nashi sai yafi na kowa cika, ziyadatan ala thawabir risalati wan nubuwah. Bayan kuma sakamakon shi manzon Allah ne da Allah zai bashi,
bayan sakamakon shi annabin Allah ne da Allah zai bashi, sai kuma ya ƙara masa imani sakamakon imanin da ya da wannan, li'annahu sharaka almu'minina fil iman, saboda bayan kasancewarsa annabi, bayan kasancewarsa manzo, kuma yayi tarayya da mu'minai cikin wannan imani. wa nala minhu a'la maratibihi, ya samu mafi ƙololuwar martabar imani. wamtaza anhum bir risalati wan nubuwa, sannan kuma sai ya zanto yayi musu fice da shiwa shi annabi ne kuma manzo. Allah ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, wannan yana nuna Allah subhanahu wataala ya saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallama maganarsa, kuma wannan maganar daga wajensa ta sauka ba daga wajen wani ba. qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika, kace ruhi mai tsarki shine jibrilu, shi ya saukar da wannan alqur'ani min rabbika, daga ubangijinka. tanzilun min rabbil alamin, Allah ce saukakke ne, wato alqur'ani saukakke ne daga ubangijin halittu duka. to wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ahlus sunna suka yi mu'tazilawa hujja da ita, masu cewa Allah subhanahu wataala lam yatakallam bil qur'an, Allah bai yi magana da alqur'ani ba, wato alqur'ani ba maganar Allah bace. Suna kore kasancewarta maganar Allah, suna cewa kawai wata halitta ce da Allah ya yi da take nuna ma'anar maganarsa, amma ba ita ce maganar Allah ba, ba ita ce maganar Allah ba, amma ta ce take nuna ma'anar maganar Allah, haka suke faɗa. to wannan aya tana nuna ba haka bane, domin aka ce wannan alqur'ani daga wajensa ya sauka. ibn taymiya ya ce falau kana kalaman li ghairillah lakana munazzalan min dhalika almahall la min Allah, da ba dan maganar Allah bane to da sai zanto maganar din wato an jingina shi daga wanda ya fito daga wajensa ne, ba daga Allah za a jingina shi ba. amma na cewa akai min rabbihi, kaga daga wajen Allah take. ce fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. menene kalam Allah da aka ce yaji? shine alqur'ani. ce fa innal qur'ana sifatun la taqumu bi nafsiha, shi alqur'ani sifa ce da ba za ta tsayu da kanta ba. ita sifa tana tsayuwa ne da mausuf. domin da aka ce akwai sifa to akwai wanda ya siffanta da ita. in aka ce haƙuri to akwai mai haƙurin. in aka ce wato jarumta akwai mai jarumtar. ta haka ita sifa duk sanda aka faɗi ta akwai wanda ya siffanta da ita. to wani alƙur'ani magana ce, maganar nan dole akwai mai ita. waye ya isa ya ce tashi ce in ba Allah ba? saboda haka maganar ta Allah ce, shi yasa ce kalam Allah. fa inna tilka a'yanun, yace bi khilafi qawlihi ta'ala, sabanin fadar Allah da yake cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke sama da abin da ke ƙasa dukkanin su minhu, daga wajensa ne. kaga ana nufin minhu ma'ana min khalqihi, daga halittarsa ne, domin waɗannan a'yan ne qa'imatun bi nafsiha, wasu abubuwa ne jiki da suke tsaye da kansu, sama da ƙasa da ƙoramu da ruwa da komai da komai, wasu abubuwa ne da suke tsaye da kansu, abinda bature ke kira objects. sau haka tsaye suke da kafafunsu, ba sifa bace. saboda haka kaga su ba za ka ce waɗannan halittu sifofin Allah bane, ba za ka kalli dutse ka ce sifar Allah bace, saboda wani abu ne da yake tsaye da kansa. amma maganar alqur'ani wannan sifa ce wadda take tsaye da mausufinta shine Allah subhanahu wataala. sawaka wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, yana nufin halittar Allah ne. amma al-kalamu fa wasfun qa'imun bil mutakallimi falamma kana minhu fa huwa kalamu. to tunda shi daga wajensa alqur'anin yake, don haka maganar sa ce. idh yastahilu an yakuna minhu wa lam yatakallam bihi, ba zai yi a ce daga wajensa yake ba kuma shine mai maganar ba. Allah ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Allah ce haka nan mu'minai ma akai adafin su akan manzo sallallahu alaihi wasallam. amanar rasulu ay amana al mu'minuna bima unzila ilaihi min rabbihim, su ma mu'minai sun yi imani da abinda aka saukar musu ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam daga ubangijinsu. don haka sun yi imani da wannan wahayi na alkur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, sun tabbatar da wannan imanin daga zuciya, sannan kuma sun bi abin da suka yi imani da shi, sun yi aiki da shi, sun bi kauya a zahirinsu da baɗininsu. Allah ce kullun amana billahi wa mala'ikati, kowannensu ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. wannan ƙarfafa maganar da ta gabata ne, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, to ƙarfafa wannan zance ne aka sake cewa kullun amana billahi, sannan kuma ƙara bayanin ne daki-daki bayan an faɗi shi a dunkule.
amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih ya kunshi dukkan waɗannan abubuwa da aka faɗa. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni duk sun shiga karkashin amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna. To amma dan a ƙara fito da abin ƙarara a fili a sake ai masa filla sai aka ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallama shaida tare da muminai da suke tare da shi waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama cewa dukkaninsu sun yi imani da Allah, sun yi imani da samuwar Allah, sun yi imani da rububiyar Ubangiji cewa shine mahalicci, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, sun yi imani da uluhiyarsa wato shi kadai ne abin bauta, babu wanda ya cancanci a bauta masa kowane ne ba Allah ba. Hakanan sun yi imani da sunayen Allah da sifofinsa, dukkan wani suna da yake na Allah ne shi ya cancanci wannan suna, dukkan wata siffa wacce take ta kamala ce Allah shi ya fi cancantar wannan siffa. Saboda haka imani da Allah rukuni ne daga cikin rukunan imani guda 6 waɗanda su ne imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira da imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar, hadisin da Muslim ya ruwaito, hadisin Jibril, wanda kuma Abu Huraira shi ma ya ruwaito shi, yana da cikin Sahih Bukhari amma a takaice a gajarce ba da tsawo ba. Umar shi ya ruwaito shi da tsawonsa kamar yadda yake cikin al-arba'un an-nawawiyya kamar yadda kuke karantawa, shine hadisi na biyu ana cewa hadisu Jibril. Ibn Taymiyyah yana da risala da yayi wa wannan hadisi sharhi, risala ce wato babba, ba za ta kasa shafi 300 ko sama da haka ba, wanda ya sharhin hadisu Jibril. To wani hadisi annabi mala'ika Jibril ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya bashi labarin menene imani, wa akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Annabi ce kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira, kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda ka imani da Allah yana daga cikin imani a rukunnan imani wanda mutum ba zai zama mumini ba sai da wannan. Wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, imani da mala'iku, gaskata cewa Allah subhanahu wata'ala yana da mala'iku, wasu halitta na musamman da yayi, ka gaskata wannan adon kule cewa Allah yana da mala'iku, ba wanda ya san adadin su sai shi, wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san adadin mala'iku da suke sammai da ƙasa sai Allah subhanahu wata'ala. Wannan imani ne a dunkule, wanda kuma wanda yana daga cikin rukuni daga cikin rukunan imani, wanda bai yarda akwai mala'iku ba, akwai wannan halitta wacce take alamun ne gaibi, wata duniya ce ta gaibu wadda mu ba mu taɓa ganin ta ba, amma kuma mun yarda akwai ta saboda abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu. To mutum ya yi imani da wannan. Allah ya halicce su min nurin, Allah ya halicce su daga haske, halittar su halitta ce daga haske, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito shi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Annabi yake cewa khalaqallahu almala'ikata min nurin, Allah ya halicci mala'iku daga haske, wa khalaqal janna min marijin min nar, Allah ya halicci aljani daga harshen wuta, wa khalaqa adama mimma wusifa lakum, ya halicci kuma annabi Adamu daga abinda aka wasafta muku, wato daga yumbu. Saboda haka wannan halitta ta mala'iku halitta ce nuraniya, halitta ce ta haske, don haka ba halitta ce irin tamu ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba su wani ƙarfi na musamman, ya ba su wani iko na musamman domin su tsaya da aikata abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su da shi na tafiyar da tsarin halittunsa. Allah subhanahu wata'ala yana tafiyar da tsarin halittarsa ta hanyar waɗannan mala'iku, kamar yadda Allah ya rantsuwa da su ya ce wal fal mudabbirati amra, ina rantsuwa da mala'iku masu tsatsara al'amura. Wannan aiki na tsatsara al'amura aiki ne da Allah subhanahu wata'ala ya sa su, kuma ba su taɓa yin gaban kansu ba. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa yin gaban kansu, ba sa shan gabansa da wata magana. Wa hum bi amrihi ya'malun, kuma suna aiki ne da umarninsa, wato abinda ya sa su shi suke yi, abinda bai sa su ba ba sa azarbabi, ba sa garaje.
Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah umarnin da ya musu sannan suna aikata abin da ya umarce su. Wato ba sa saba wa Allah in ya ba su umarni, to sai sun zartar, ba wanda ya sai dakatar da su. Sannan kuma abin da bai umarce su da shi ba za su aikata shi ba, shine wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da za su yi shine abin da aka umarce su, sannan in an umarce su kuma ba sa su saba ba. Suna bautawa Allah safe da yamma, suna tasbihi ba kakkautawa, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Allah ce suna tasbihi ba dare ba rana, ba sa yankewa. Daga cikin su akwai wanda aka wakilta masa kula da harkar wahayi, Allah yana aiken shi da wahayi zuwa ga annabawansa, shine Jibril alaihi salam. Daga cikin su akwai wanda aka wakilta masa kula da saukar da ruwa da fitar da tsirrai daga ƙasa. Wannan arziki na ruwa da tsirran da suke fitowa daga arzikin da yake fitowa daga ƙasa an wakilta shi a hannun wannan mala'ika shine Mika'il. Daga cikin su akwai malakul mauti, mala'ikan mutuwa, wanda shi kuma aka wakilta masa karɓar ran duk wani wanda ajalinsa ya zo, sawa'un mutum ne ko dabba ne ko wani irin halitta ne. Daga cikin su akwai Israfila, shi kuma aka wakilta masa busa a ƙaho, yana rike da ƙaho, yana jiran kawai a yi masa busa. A yanzu din nan da muke karatun nan yana nan rike da ƙaho, kawai jira yake Allah ce busa, shikenan. Shi yasa annabi yake cewa kaifa an'am wa qad iltaqama sahibul qarn al-qarn. Ta yaya zan ji daɗi? Inji annabi ce ta yaya zan ji daɗi alhalin ma'abocin ƙaho ya sa ƙahonsa a baki, wa hana jabhatahu, ya sunkuyar da kansa, yana jiran a basu umarni. Saboda haka wani jin daɗi kuma zan yi? Ma'ana alkiyama ta matso, Jibrilu yana nan standby, a shirye, kawai jira yake a ce busa, da an busa kuma shikenan kowa tashi ta ƙare. Daga cikinsu akwai wanda aka wakilta wa duwar watsu, shi kuma duk wani dutse da ke duniya shine mai kula da shi. Shine Allah ya turo shugaban mala'ikun da suke kula da duwar watsu, ya samu annabi lokacin da ya je Ta'ifa, yana dawowa bayan sun jijji masa rauni, kafarsa tana jini, ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce shine mala'ikan duwar watsu, san maka ciki take da duwar watsu, ya ce to shine mala'ikan duwar watsu, kawai umarnin yardar annabi yake nema, annabi ya amince masa, shi kuma ya haɗe mutanen Maka gaba ɗaya, rugunsume su da duwar watsun Maka su mutu. Annabi ya ce a'a, ya ce tana yiwa a cikin tsatsansu ne Allah zai samar da waɗanda za su bauta wa Allah, kuma haka aka yi. To akwai wannan shi ma yana nan. Akwai waɗanda aka wakilta su kuma mahaifa, yayin da ɗigon mani zai faɗa mahaifa, to kuma su ne za su kula da shi tun daga farkon shigarsa mahaifa har zuwa lokacin da ya zama mutum, har zuwa lokacin da za a umarce su a busa masa rai, a rubuta arzikinsa da ajalinsa da komai nashi. Su kuma aikin su kenan. Akwai waɗanda su kuma an wakilta su ne su kula da ayyukan bayi, su ba wa bayi kariya, sannan kuma su kula da ayyukansu. lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina. Saboda ka su kuma suna nan a tare da mutum, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda ka su kuma aikin su kenan. Kowane dan adam yana tare da waɗannan, kamar yadda kowane dan adam yake tare da shaydani qarin, wanda yake ziga shi akan aikata laifi, yana kuma tare da mala'ika wanda shi kuma yake umarta shi da alkin alkhairi. To akwai cikinsu kuma waɗanda aka wakilta su kuma su aikinsu tambayar kabari, yayin da aka binne mutum, su kuma za su zo su yi nasu aikin, su tambaye shi man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. waɗannan tambayoyi guda uku wanda shine al-usulu thalatha. In mutum bai san al-usulu thalatha ya dabbaka su anan ba to ba zai ci wannan jaraba ba. Tambayoyi ne da aka baka leakage din su, an baka tambayar ka gata nan, wata tambaya bubboye ta ake yanzu da aka makarantu da an yi tambaya boye ta ake ba bari dalibi ya gani dan kawai ai masa bazata. To amma Allah subhanahu wataala sai ya sanya wannan tambayar da za a mutum kowa da kowa an sanar da shi. Ga sunan kwaya uku ne, ba su da ƴaƴa. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. To wanda bai san waɗannan an so shi ba,
ba wanda zai iya bashi kuma ansar satar ansa tun ya shiga ciki waye zai bi shi ba shi satar ansa amma wani ya tsaya da cewa kul in an ce maka kaza kul ka duba irin wanda in haka ne ba kowa sai shantake ba kowa sai shantake ba sai wasiya dan Allah in ma wani abu zai dan bayar ya bayar akan cewa in an binne shi a tsaya a ga ya ansa tambayoyin nan to amma abin ba haka bane in za a shekara fadar kulkul ba za ka iya fada ba matukar dai anan baka yi aiki da waɗannan usulul salasa ba. Sannan daga cikin su akwai waɗanda aka wakilta musu kula da rana da wata da sauran aflak taurari da dukkan halittu manya da suke cikin sararin samaniya da tafiyar su kuma a hannunsu suke. Daga cikin su akwai wanda aka wakilta da kula da aljanna, akwai wanda aka wakilta su da kula da wuta, a cikin su akwai wanda aikin su kawai su yi sahu wasafati saffa, su aikin su kawai sahu. Wa inna la nahnu as-saffuna wa inna la nahnu al-musabbihun. Cikin wanda kawai aikin sa sahu, akwai wanda aikin sa kawai tasbihi. Cikin su akwai wanda suke hamalatul arshi, wanda su kuma aikin su daukan al'arshi na ubangijinsu. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, mala'iku takwas suke dauke da al'arshin ubangiji, su aikin su kenan, da sauran ayyuka daban-daban da Allah ya rubuta ba waɗannan mala'iku. Wannan imani da mala'iku a dunkule ka yadda akwai wannan halitta ta haske ta musamman da Allah ya yi, kuma suna da yawa kuma suna biyayya ga Allah. Imani a rarrabe ko dalla-dalla shine ka san waɗannan abubuwa da muka ambata, kuma wannan su ne imani bit tafsil, ka san mala'ika kaza ga aikinsa, mala'ika kaza ga aikinsa. Wannan bai zama dole ba akan kowa sai ya san waɗannan rabe-raben, amma ya zama dole akan kowa ya imani akwai mala'ika. In ka yi imani akwai mala'iku to ka cinye wannan gaba ta imani da mala'iku. Sauran wasu bayanai kuma wannan ƙarin lada ne kuma gare ka. In ka ƙara sanin mala'ika Jibrilu ga aikinsa, mala'ika Israfilu ga aikinsa, mala'ika Mika'ilu, to kuma imaninka ya ƙara faɗaɗa, sannan za ka ƙara samun wani abu ƙari akan. Amma imani dai wanda da shi za ka shiga musulunci shine kawai ka yadda akwai mala'iku. Sannan Allah ce wa kutubihi da littattafansa, a kira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, wa kitabihi bil ifrad, wa kitabihi. Sauran makaranta kuma suka ce wa kutubihi bil jam'i. Dukkanin kira'o'in bi ma'anar su guda ɗaya ce, domin aka yi ifradin kalma aka yi idafata to tana nuna gamewa. Al-mufrad idza udifa afada al-umum, saboda yana nuna cewa duk littattafai sun shiga ciki. Imani da dukkan littattafan da Allah subhanahu wataala ya saukar, shi ma wannan akwai imani a dunkule wanda shine na wajibi. Kowa sai ya yarda akwai littattafan da Allah ya saukar wa annabawansa, kuma ya yarda cewa waɗannan littattafai saukakku ne daga Allah. Wannan imani ne a dunkule wanda shine zaka zama mu'mini. Akwai imanin da yake daki-daki, shi kuma wannan wani abu ne da a ilmance za a karanta maka. Akwai littafi kaza wanda insha Allah ta ce gabar da zamu ci gaba da karatu a sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.